cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai kare account ɗinsa daga hackers. Yawanci Facebook ana samun matsala sai mutum ya daɗe yana rena account ɗinsa, wani zubin ma ya zuzzuba hotuna haka na tarihi da sauransu da contact na abokanansa. Kawai wani ɗan iska ya zo ya ƙwace mutum account, ma'ana yayi hacking ɗinsa. To tun farko ga yanda za ka yi kare kanka daga hacking ɗin haka waɗanda suke ƙwace account. Farko za ka yi using ne da Lite, Facebook Lite. Idan ka shiga kamar haka, za ka jira shi ya ɗan buɗe. In ya buɗe, daga can sama inda aka sa alamar abin sacin, za ku ga wani sanda guda uku, sai ka je can ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe sai ka ja shi can ƙasa. Ka kai shi can ƙasa, za ka ga privacy shortcut. Ga shi nan da alamar makulli a jiki, sai ka danna shi. Sai ka jira shi ma ya buɗe. Bayan nan sai ka yi ƙasa da shi, sai ka tafi use two-factor authentication. Za ku ga alamar waya a jikinsa. Bayan na farko updating your personal, sai change your personal, sai get alert about or recognize login, sai ka shiga use two-factor authentication, sai ka danna. Bayan ka danna sai ka hau kan text message SM, shine na biyu kenan. Bayan ka danna text message, a nan ne za ka sa lambar ka wanda ka buɗe Facebook ɗin da shi, ko kuma in ba shi bane za ka iya shiga adin phone number, sai ka saka wata lambar. Za su turo ma code sai ka shigar da shi. Kamar yanzu za mu yi misali da wannan lambar ta 0810474507, sai ka danna ta. Bayan ka danna ta, zai nuno ma wajen confirmation code, sai ka daɗa danna reset. Gashi nan sun sa sorry, something wrong, we are working on it and we will get fixed as soon as we can. So za su turo da code, wataƙila still yanzu sun turo min da code ɗin. Sai ka koma can gurin message ɗinka, za ka ga sun turo ma da code, sai ka je ka kwafo code ɗin. Idan sun turo ke, gashi nan Facebook code, wa'innan su ne code ɗin na 559296 559296. sai ka yi kwafi ɗinsu. Bayan ka yi kwafi sai ka je ka ajiye shi akan wannan ɗan box ɗin nan da suka sa. Shi amfanin wannan shine duk lokacin da wanda zai yi ma hacking ya zo zai ƙwace account ɗin, to za su turo ma da wannan code ɗin alamar. To wani zubin sai a kira ka a waya, sai a ce kamar dai yanda banki yake, sai a kira ka a waya sai a ce ka faɗi wa'insu code da aka turo ma guda 5. To kana faɗa za a iya ƙwace ma account. In kuma baka faɗa ba, to ba wanda ya isa ya ƙwace ma account. Gashi nan sai ka kwafe su, sai ka je can sai ka zuba su, sai ka koma kamar yadda na faɗa muku privacy shortcut, sai ka shiga use authentication, sai ka shiga nan ɗin, sai ka danna continue. So yanzu matsalar service ne. So wannan dai shi ne bayanin yadda za ka yi. Idan ya buɗe sai ka zuba su wa'innan code ɗin, kana zubawa sai ka yi save. Shi kenan ka gama. To duk lokacin da mutum zai yi hacking ɗin account ɗinka, sai sun turo da wa'innan code ɗin. Idan ba gaya masa code ɗin kai ba shi da damar da zai iya ƙwace ma account ɗinka. Mun gode, kar ku manta ku danna subscribing, ku yi like sannan ku yi share.